Hausa Afirka ta fice. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like. Alhamdulillah Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, mun ƙara gode maka. Alhamdulillah, yawa alhamdulillah. To da wa'anda ke son su gane mu da wa'anda ba su gane mu, da ku ƙara yi da kyau, da masu son su gane mu da wa'anda ba su son su gane mu, to alhamdulillah ga mawa insha Allah ni ne gani ina nan ban bari ba, kuma da izinin Allah kuma insha Allah duk wanda ke son suna son su bar ganin mu, shi da man ka san ka bar ganin mutum, ka ce mutum ko ya bata ko duk wani abin da kake tunani ya faru kan mutum, duk abin da ka sani daga Allah ne, sai abin da Allah ya so haka ke faruwa. Hakika sai abin da Allah ya so, abin da Allah ya ce ayi haka za a kai kanka, baka isa ka yi abin da Allah bai so ba, sai abin da Allah ke so ake yi. Ƙarya ne kai baka da wani abin da ke gare ka wanda zaka ce kana da wani abu wanda ke gare ka wanda Allah bai yi niyyar yin shi ba, ka ce kana son ya faru ga mutum. Duka ƙarya kuke yi wannan duka ku cire shakka. Kamar menene ko abubuwa ne wanda suka faru wanda ba a buƙatar su, menene abubuwan da suka faru wanda ba a buƙatar su. Kun shirya abu ne mummuna abu wanda ku shirya, mummuna abu menene mummuna abu wanda ku shirya. Kun shirya abu ne wanda kwata-kwata kun dauko shi, kun san ba ku da ƙarfin hammale mishi, kuma kun dauko kuna son yi shi. Kun dauko abu wanda ba a so ne, amma kuna son ku zo ku menene ku jawo makan ku shi, kuma kuna son da shi ku sha ku zama wasu mutane, kuma ina ba mutane ne kuma kun san ba da kowa nake wannan da gobara nake. Hakika ba da kowa nake ba da gobara nake. Gobara ba mutanen kirki bane ba. Gobara Allah ya tsine masa albarka. Gobara kwata ba su yi ba kwata dan kamar ka fahimci abin da ke da kai. Gobara nan kana ganin suna wannan addini, wallahi a zuciyarsu buƙatar zina ya yi wannan abin da suke, wallahi da suke buƙatar zina, suna buƙatar zina ne yadda kowa baya tunani. Don wallahi kai gane gobara ku, wallahi in san samu ne a ce ga zina ku, so wallahi za su wakilce ta gaba ɗaya, su wakilce ta kan addinin su, dan ƙarya suke yi. Kuna ganin alamar su ne, suna nuna maka suna ba da gaske ne, bayan suke ba. Kusan da wannan da kuke yin zahina kuna so ku nuna ba ku so ne, ko kuma ku nuna wani abu ya faru gare ni in yi in bata ko in lalace, ko wani wanda kuke bukata ku a ce an rike ni ga wani wuri ana mana wulakanci, ko kuma tun can me yasa kuka san in da gaske ne kun san kuna me yasa gaba ɗaya ɗin ku ba ku hitawa, gaba ɗaya ɗin ku hito, ko ana so ko ba a so ku ce wanga ya dokar da maka aza ya saba mata, ko ana so ko ba a so sai mun kashe shi aka zauna lafiya. Abin da ya kamata in da gaske kuke sai ku ce ai dole sai kun kashe ni a zauna lafiya, in ba kashe ni kai ku ba za ku zauna lafiya ba. Tun sai ku dauko wannan abin, ba wai abun da ke da kai ku yawa makan ku fitina, ku zanki wai fatan wai mutum, wai kuna fatan wai mutum ya mutu ko ya lalace, ku yi mini ne kawai gaba da malaki. Wanda yake namiji, wallahi duk mutumin da yake namiji, in kai yawa fitina tsakanin ka da mutum ba wani ɓata lokaci da kai yawa fitina tsakanin ka da mutum, tsawa za ka yi aita. Bai yiwuwa ne kamar ka gane ka zo ka yi lahi mummunan lahi wanda bai da kyau, abu wanda ya shahi zina, kuna makwataka da mutum, ka nuna ba ka son kowa sai mata shi kake so, kuma daga baya ka ce wai dauki mataki kanka, ka ce baka yarda haka nan ba. Cinikin da muka yi da ku na sayi, ciniki mai shigantaka aka tsara, kuka tsara gobara tsakanin ku da ku da sarakan ku da ku da yan iskan ku, da wadan ku cire shakka. Wallahi ne yana buguburi babba ne ba, ku cire shakka. Wallahi buguburi a duniya ko matsayin da ke gare shi, wallahi ne yana ƙarya ne, tsakani da Allah ƙarya ne. Kuma wallahi ku fahimci abin da ke da ku, duk duniya ba uban da isa ya sa mai shiri da shi, wanda yake shiri ne, ban ga uban da isa ya sa mai shiri da shi ba. Saboda ka fahimci abin da ke da ku, kisasawa kuka ko ga ba wanda ya kamata kuma wanga abin sai ni, abinda kuke kun kisasa kuka nuna ba wanda ya kamata kuma sai ni. Kuma yanzu na dauki mataki gare ku, na ce ba zan taba yarda ba. Ramko ni da hannuna ce zai bana ni ina ruwa da wata hukuma tana da kokari tsakanin mutum da mutum, tana da kokari abin da bai shahi gida ba. Wallahi duk abin da ya shahi gida, shahi iyalin mutum ku bar sauraron wani, ba wani hukuma ba.
tsakani na Allah, tsakanin mutum da mutum, kuna makwataka ko kuna gari ɗaya, ko kuma duk ya rasa wanda za mu a duniya ƙetare kowa sai kai ya zo yamma, magana wai a ce a kawo wata hukuma wai tsakani, a kawo wata hukuma tsakani ta zo ta daidaita wannan abin, babu wannan hira. Tana yi amma wajen sakare wanda bai san abin da ke, menene sakare wanda bai san abin da ke ba, wanda bai san abin da yake ba, wanda yake gaba ɗaya kidahumi ne, bai san abin da ke ba, sakare dabba, akwai jahili cikin kwaloki, to shine za a kawo hukuma a ce ta zo ta yi magana cikin wanga abu. Amma ba wanda ya san abin da yake, mutumin da ya san abin da yake, hukuma ba ta da wurin magana wurin shi, hukuma ba ta da wurin magana. Bai yiwuwa kamar ka gane duk mutum da ka sani abin da ke da koyi yana ta maka ya gida mai kyau, ya iyali, ya samu wani abin hawa ne duk kai mutum ya nuna wanga abubuwan naka bai san ka da su, kuma shi ke control ɗinka, shi ne babba, shi ke control ɗinka, kuma ya ki ya koma ce shi ke son wannan abu, kuma a koma a zauna lahiya, kuma ya ware kai maka wannan abu. Ba haka da mu, wallahi ba haka da mu. In kuna tunanin wai mahaifan mu uwaye mu sun mutu ba su da rasu, mu uwaye ba mutu su kai ba, huska kawai suka kawada, kuma wannan abun ba za a bari ba, mutanen Cakir ku tabbatar ba za a bari ba. Duk wani babbar ke Cakir wani shaidar daga mu wate wannan hirin na ƙara hudanta, ba wai ku ce kullum ku ce wai ni ga halin da na shiga, alhamdulillah ni da abin da sami daga Allah ne, ba ni shakka kai baka da wani abin da zaka ce ka zo kai ko ka mana magani ko kai wani ka zo, wallahi ni ban imani da haka nan ba, ban taba yarda da haka nan ba, ƙarya kake. Wanda ya zama maka haka nan ba haka nan yake ba, tunda haka la'ana ta kama ka rasa zakai da mutum, ka ce wai kana son kamar wanda zai rigo kamar wani mene, tsakanin la'ana ce. Inda gaske ne ka ga mutum me kamata ka dauki mataki gare shi. Da mutanen tsauni ko ba na ƙara hudin ce, duk babban da ke cikin tsauni uban shi da gamu wata kowane ne, kuma matsayin da ke gari a tsauni na ce ba na cire mutum ba, kuma kun yi ne kun sani duka ko kuka yi ni magana wai ku ce wani gobara wani wani ne wani gari gare ku wani jihar Maradi dole a bi ta taku, in ba wai ta ku buga abin da ƙarya ne, in kun wasa tsara abin da za a yi yin sanadiyar rayuwa ta uban ku da gamu wata uban ku ya ci wata gobara da kuma nake, in kun wasa yin sanadiyar da zan rabuwa da duniya ko duk gobaran da ke duniya uban shi da gamu wata da gobara nake a duniya na ce ba gobari bayan ce ko na wani niyyar kuma in dai gobari ka uban ka da gamu wata, in kun wasa sanadiyar da zan rabuwa da duniya. Makaritan banza makaritan mazanata, in ban da zanata ɗin gobara masanye ta zana suke yi, wallahi dan magobari in ya tabbata wallahi ai zana da ohe shi kuma yayi zana da wani ko wani cin za su yarda da haka nan ba addini suke ba, yan iska ne kuma kuna bari suna shugabanci an waɗi da kowa ki dimmi muna tare da kai, duk rasuwan zaka tsara sai ni zaka tsara ma wani zaka kuma kula jin zai ba wai ku ce wai ko ku wani mai sage ko duk gobarin da kwasa ɗaukar mataki gare uban shaidar da gamu wati. Ina nan da raina kuma yanzu kun san ko cikin wani wata muke, watan nawa muke, muna 2022 haka ne go, watan biyar ya kwana nawa, ya kwana 24 ko da 5 da 6 da lokacin muke dimmi minan maka muna ci kayan ka abinda nan maka kai to ka wuri ka ce ga abin nan maka duk abin da kuka sanna maka gobara abin da ku ai tare muke muna zama tare ku a musulunci ne da abin da kuka sanna maka hito ku wuri ku ce ga abin nan muku in zo ba ku hakuri ko da abin nan muku kawai haka muna zama tare ku ce ba wai wanda kuke son ba ku san wai yayi gaba in na saka zai kuke yi na bar gashi zai kuke yi ni girma gare ni ku uban ku ya ci uwa ta da ku girman naku ku da aka azama girma har wanda azama girma inda ba Allah ba kowa ne gari ne uban sharar da gan wata da ku wake gobara da ku wake an hada muku ga duk abin da kuka san za ku yi an hada muku duk abin da kuka san za ku yi makaritan banza makaritan muhimman zanata rigima da inda kuna sai na biya ko lamun ya ka sai da mun tsakanin da ku rigima da sai kuka sai da mun na bashi na biya dole bincika kuka gama da ni ba wani zaga gara ku kuma abin da ke da ku dan maimai uban sharar da gamu wata Allah kara dan maimai nan kasa hakan ne ku Isa zuri uban sharar da gamu wata Allah ya kara mai nan kasa abubuwa na umar uban shi ya ci wata Allah kara mai nan kasa ɗayan ku san sani sai wane ne ku mizan ta Isa ga uban kanar kan wata garba uban kanar da gamu wata arziki uban wake sana uban Isa ga ya ari uban Isa ga wa ake san yi wannan Zabairu mai ƙarfi da wane ne ko sabo mai ƙari ari uban sharar da gamu wata uban Isa ga uban shi ya ci wata in ka haihu in gani in baka haihu ban gani da kai niki kuma in cakira duk wani babbar kinin uban sharar da gamu wata kama kanku ba irin wancan mutane ne ba irin su bane ba ni ban ganda ya sarrafa da ku ni yarba ikon da zarafa da ku tsakani na da hannu nake san dauke matakin kowa ya sani kai tsarin faɗa muku billahi lazini yarni ba wai magana ban ga wanda ya sai ce taba ya shiga hurumi na iyali na kyalke ƙarya ne ba mutuna
Assalamu alaikum.